Albishirinku nesa ta zo kusa, katafaren shago mai suna yau gareka ta yi tanadi inda ta yi kintsi domin biyan bukatanku na yau da gobe, inda ta yi garaɓasan watan ramadana. Ta yi tanadin kawo muku kaya daidai da irin bukatunku, inda ta yi tanadin kawo kayan abinci daidai da wannan zamani na kala daban-daban na zamani. Akwai irin su shinkafa, siga, alkama da saman bita, masara, makaroni da shinkafa ta tuwo, kuskus, madara da dai sauransu. Taimako tanadin abokan hulɗa masu marhaban da lale gare ku, inda suke muku karɓa ta ban girma. Ku nemi wannan shago a cikin garin Damaturu a bayan tasha Motor Park da ke garin Damaturu. Sai ku neme su a namban waya kamar haka: 08064563083 ko kuma ku neme su a wannan nambar kamar haka: 08032921688.